Good morning, class. In our previous lesson, we discussed about subtraction of whole numbers, and today we are going to discuss about multiplication of three-digit numbers. Multiplication of three-digit numbers. This is our subject, which is mathematics. This is our date, which is 12/5/2022. This is our topic, which is multiplication of three-digit numbers. Our subject is maths, wato darasinmu shine lissafi. Yau muna 12 ga watan 5 shekara ta 2022. Our topic akan magana abinda za mu yi magana a kai shine ake ce ma topic. Multiplication of three-digit numbers. Ninkawa na nambobi guda uku a takaice. For example, let's hear idan an baka 421 multiply by 215. Ana an baka 421 a Hausa ana ce mashi 429 a ninka sau 215. 421 a ninka sau 215, wato a turance ana cewa 421 multiply by 215. Solution. Warware matsala shine ake ce mai solution. So za ka fara ɗaukan 421, za ka ɗauki 421 sai ka sa shi a nan. 421 multiplication, alama na ninkawa sai ka sa shi a daidai nan, multiply. Then here is what? 215, 215 sai ka sa 215 sai ka ja layi. So now you are going to start with this number, which is what? Which is 5. Za ka fara da hannun dama. You start with your right hand, not left hand. Za ka fara da hannun dama har zuwa hannun hagu. Za ka fara cewa wannan 5 ɗin sau ɗaya, wannan 5 ɗin sau biyu, wannan 5 ɗin sau huɗu. Wannan zai je nan, wannan 5 ɗin zai je nan, ya je nan, ya je nan. Wannan 1 ɗin shi ma zai je nan, ya je nan, ya je nan. Wannan 2 ɗin also shi ma zai je nan, ya je nan, ya je nan. Za ka ninka biyu sau ɗaya, shi ma biyu sau biyu, biyu sau huɗu. So daga nan za mu fara 5 times 1. Biyar sau ɗaya shi ne zai baka 5. Sai ka ce kuma 5 again, wannan biyar ɗin sau biyu. 5 times 2, biyar sau biyu shi ne zai baka 10. To ba za ka sa 10 gaba ɗaya ba, sai ka sa 0 tunda akwai wata namba a gaba. Sai ka sa 0 carry 1. You pick this 0, za ka ɗauki wannan 0 ka sa a nan, ka tafi da guda ɗaya. Sai ka ce kuma 5 again, 5 times 4, biyar sau huɗu shi ke da 20. 20 a tara da wannan ɗayan zai baka 21. To sai ka sa 21 gaba ɗaya. Then ka gama da wannan number, wannan 5 ɗin ta gama. Sai ka zo ka ce 1 times 1. Ba za ka sa 1 ɗin a nan ba, sai dai ka sa shi a nan wurin. Saitin 1 ɗin sai ka sa shi 1. Sai ka ce 1 times 2. Ɗaya sau biyu shi zai baka 2. Sai ka sa shi a daidai nan. Ka ƙara cewa kuma 1 times 4. Ɗaya sau huɗu shi ne zai baka mene? Zai baka 4. Shi ma wannan kaga you are through with this number, which is what? Which is 1. Sai ka zo ka ce mene? The third number is 2. 2 times 1 shi ne zai baka, ba za ka sa 2 ɗin a nan ba, sai dai ka sa shi a nan. 2 times 1 zai baka 2. 2 times 2 is 4.
2 times 4 is 8. Daga nan you are through with these numbers. Sai ka ja layinka. Sai ka sa mene? Sai ka ce addition, tarawa. Addition, tarawa. 5 a haɗa da ba komai zai ba mu mene? Zai ba mu 5. 0 plus 1 is 1. 1 plus 2, 3. 3 plus 2, 5. You write 5. Then 2 plus 2 plus 4 is 6. 6 plus 4 is 10. Write down 0 carry 1. 8 plus 1 is 9. So at this moment you are done. Ka riga ka gama kenan. So let us see daga nan zan tsaya. Da mai neman ƙarin bayani ko kuma karatuttukan mu za ka iya tuntuɓar mu a Zibakwa TV.